Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kuna kallon wannan bidiyo ne daga shafin Smart Ideas TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don ganin nau'ukan bidiyo masu ilmantarwa da muke ɗorawa a duk lokacin da muka ɗora su a kan kari. A yau zan nuna muku yadda za ku yi saving ɗin lambobin wayarku wato contact a kan Gmail account ɗinku. Abu mafi muhimmanci a nan shi ne, idan ka yi saving ɗin lambobin wayarka a kan Gmail account ɗinka, to ka huta da fargabar ɓatan waya ko sacewa. Da zarar ka canza waya, email account ɗinka kawai za ka buƙata ka saka a kan wayar, sai ka dawo da lambobin wayarka cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Kar na cika ku da surutu, bari mu je mu ga yadda ake saving ɗin lambobin waya a kan Gmail account. Abu na farko da kake buƙata, ya kasance kana da Gmail account a kan wayarka, sannan ka kunna datar wayarka. Sai ka shiga cikin contact ɗin wayarka kamar yadda na shiga haka da kuke gani. Idan ka shigo cikin contact ɗin wayarka, abu na farko da za ka yi shi ne sai ka danna menu. Inda za ka ga menu a wayarka kuwa shi ne ko dai daga ƙasan hagun kwanar wayarka ko kuma daga saman daman wayarka. Za ka ga wasu alamar ɗige-ɗige ko ɗan layi haka da yake nunawa madanni ne. Idan ka taɓa shi kamar yadda na taɓa nawa, ga shi a ƙasa yake, za ta buɗe maka wani menu wato option. Idan ta buɗe, sai ka zaɓi import/export, watakan fitar da abu ko shigo da shi cikin wayar. To tunda za mu yi saving ɗin lambar wayarmu ne a kan Gmail ɗinmu, to za mu danna wannan import/export ɗin ne, kamar yadda kuke gani shi ne na biyu a kan wannan option ɗin. Idan ka danna shi, zai kai ka inda za ka zaɓi daga ina ne za ka kwafi lambobin wayarka zuwa kan Gmail ɗin naka. In kun lura yanzu haka nan ga shi ina da Gmail account da yawa. To misali ina da lambobin waya a kan wannan layin nawa na MTN, to sai in yi selecting ɗinsa cewa ina son in kwafi lambobin wayata ne daga wannan layin nawa na MTN zuwa kan Gmail ɗina. Haka na yi selecting ɗin shi kenan, sai in danna next. Idan ka danna next, sai ya kai ka cewa to a ina ne kake so za ka ajiye waɗannan lambobin waya, wato copy contact to. Sai ka zaɓi email ɗinka wanda ka sa a kan wayarka. Misali na zaɓi wannan na farko, tunda ni ina da email da yawa ne a kan wayata. Idan ka zaɓi email ɗinka, to za ka ga sauran layukanka da kake da su a kan wayar da kuma email. To sai ka zaɓi iya email ɗin kawai, sai ka danna next again. Idan ka danna next, zai kawo ma lambobin wayarka da suke a kan wannan layin da ka yi selecting, wato MTN ɗina, tunda daga shi ne nake so in kwafi lambobin wayar in tura su kan Gmail. Sai in yi selecting. Za ku ga wasu 'yan akwati nan a gaban kowace lamba, wato za ka iya selecting iya wace lamba ce kake so ka tura kan Gmail, ko kuma idan mafi sauƙi, idan duka ne kake so ka tura su kan Gmail ɗinka, sai ka danna select all, wancan ɗan akwatin da yake a saman wayar. Kana dannawa, za ka ga gashi nan na yi selecting ɗin lambobi guda 34 a kan wannan wayar tawa. To kana yin selecting all, sai ka danna OK. A wata wayar za ku ga OK ɗin gashi nan a ƙasa, wannan koren madannin. A wata wayar kuma ina zuwa ne a sama ko a rubuta copy. To duk inda dai ka ga naka, sai ka danna OK ɗin ko copy ɗin. Ni a nawa gashi wannan koren madannin ne, sai ka danna. Kana dannawa, wayarka ta yi copy ɗin lambobin da suke kan layin MTN ɗina zuwa kan Gmail ɗin da na saita. To bayan haka kuma, idan kana so za ka ɗauko lambobin wayar taka daga kan Gmail ɗinka zuwa kan wayarka, ma'ana wato wataƙila ka canza waya ne kake so ka
dawo da wannan lambobin da ka ajiye don gudun ko ta kwana, saboda idan ka rasa wayarka a ce ta ɓata ko an sace, za ka ga lambobin wayarka suna kan sim card ɗinka. In ka je ka yo swapping, lambobinka ba za su dawo ba, sai dai ka sake saving ɗin sababbi. To gudun wannan matsala shine sai ka saving ɗin lambobin wayarka akan Gmail account ɗinka. A duk lokacin da ka buƙaci lambobin wayarka, kawai za ka shigo da su ne daga email ɗinka, ba tare da ka je kana ta faman nemo littattafan da ka rubuta lambobin mutane ka ajiye ba, irin su memo ɗinnan da 'yan ƙananan jota da ake yi ana rubuta lambobi ana ajiyewa. Mutum dai abu mafi muhimmanci shine ya riƙe email account ɗin kuma ya san password ɗin da ya sa. Sannan kuma ina ba wa mutane shawara, ku daina sa lambobin wayarku a matsayin password, domin akwai waɗanda suke jarraba lambobin wayar mutane akan irin email ɗinsu ko Facebook account ɗinsu ko da sauran dai social media. Ku daina sa lambobin wayarku akan password, domin da a sauƙaƙe ake iya ƙwace muku waɗannan abubuwan, ko a shiga a ga sirrikanku da abubuwan da kuke yi a ciki. To idan za ka dawo da lambobin wayarka daga email ɗinka zuwa kan wayarka bayan ka canja waya, to hanyar dai da ka bi ka tura su ita ce dai za ka bi ba tare da ka samu wani mushkila ba. Idan ka danna option a cikin contact ɗin wayarka, sai ka danna import/export ɗin nan kamar yadda muka danna ɗazu. To yanzu tunda muna so ne za mu dawo da lambobin wayar daga kan Gmail zuwa kan waya, to wannan Gmail ɗin da muka tura lambobin a kansu shi ne za mu yi selecting, kamar yadda yanzu already ta yi selecting ɗin shi gashi nan. Sai mu danna next, sai kuma ta kawo mana cewa to a ina ne za mu ajiye lambar wayar bayan mun danna next. Sai mu ce to muna so ta ajiye mana su akan phone contact, ko mu ce akan sim ɗin wayarmu, duk dai inda ka zaɓa, ko internal storage. Amma dai a mafi sauƙi shine ka sa akan phone contact, domin ita wayar tana karanta wasu bayanai na contact ɗinka in ka ajiye akan phone contact. To idan ka danna phone contact, sai ka ƙara danna next. Kana danna next, za ta kawo maka lambobin wayar da kai saving a da akan Gmail ɗinka, ga su nan kamar yadda kuke gani. Sai kai selecting all idan duka kake so ka kawo. In kuma ba duka kake so ka kawo ba, za ka iya yin ticking ɗaya bayan ɗaya. Amma idan duka kake so ka kawo su, to kawai ka danna wancan ɗan akwatin na sama, zai ma select all. Gashi nan guda 68 yanzu, dama ina da wasu kenan a kai. Yanzu na yi selecting ya zama 34, yanzu kuma 68. Duk da dai ta yi duplicating ɗin wasu ne. To kana yin select all kawai sai ka danna OK. Kana danna OK, to za ku ga ta riga ta yi gasu nan tana saving 90%. Idan ta gama, gashi nan ta gama successfully copy. To tana gamawa shi kenan, ka dawo da lambobin wayarka a cikin sauƙi ba tare da shan wuya ba zuwa kan wayarka. To a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai dai ina tunatar muku cewa 'yan uwa, ku danna subscribe button, sannan ku danna ƙararrawa don ganin bidiyon da muka ɗora duk lokacin da muka ɗora shi. Na gode, naku.